Zarge-zargen ya biyo bayan tun wani bidiyo da aka gani na jarumar tare da mawaƙi Hamisu Breaker a wata tattaunawa da aka yi da su a gidan rediyo, inda aka ga shauƙi a fuskar jaruman da kuma jarumin. Hakan ya jawo cece-kuce inda wasu ke zargin mawaƙin da kuma jarumar suna soyayya, wanda da bincike ya yi bincike jama'a da yawa suka tabbatar da wannan lamarin, sai dai wasu da yawa ba su amince ba. Ga bidiyon kamar yadda za ku gani. Ni kam kin gama mini komai, sanadiyar ki na zamjar mai, za na faɗa kuma ni mai kin ce tunanina, ke kika sai ta kwakwalwata, ke ce dai ɗaya in mata, in ba ke kuma ba ko. Wani matashi da ke amfani da shafukan TikTok ya tabbatar da lamarin soyayyar tasu kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon, inda ya ce mawaƙi Hamisu Breaker tare da jaruma Hafsat Idris Barauniya suna soyayya, kuma wannan tabbas ne ba ƙarya a ciki. Ga bidiyon kamar yadda kuke gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a Hamisu Breaker ba soyayya suke yi da Hafsat Idris, ko kuna zaune a nan? Kuna tare da gidan jaridar Kannywood News. Ku danna sharing da subscribe domin samun wasu shirye-shiryen namu.